lafiya ya aka. Ai biredi ya sata. Biredi? Kai Mr. Comedy. Biredi. Billahi la ilaha illa huwa yunwa nake ji. Bani da kuɗi kuma na ga ya zan yi ne na dan shiga na dauri daya sai suka biyo ni ina to kai lafiya? Wai lafiya? Wai kato da wannan. Ko ta ka ci uban kai. Wai kato wai wannan wai biredi ya sata. Dan Allah ku daina mun wannan ƙarfi. Wai yanzu wai kuda kai Mun kai ka kafe katon banza. wai shin ma in tambaye ka wani biredin ka je ka sata. Biredin Khadija. La ilaha Sabon gidan biredin nan kai amma ka ji kunya. Yanzu wannan gidan biredin mutumin nan da yake mutumin kirki ko wucewa ka zo zai dau biredin nan ya baka amma sai ka shiga kai mai sata ko zuwa kai ka ce ya taimaka ma zai taimaka ma. Baka da labarin irin taimakon da yake a cikin garin Magauraci. Rishin sani ne. Rishin sani. Amma ka ji kunya. amma ka ji ai yanzu ka san abin da ya kamata. Ai yanzu ya ci uban shi kawai. Yawwa ai nan shine cikin gidan Nan ne gidan biredin Khadija. Daga gwada mun hanya kullum ina nan zan dalilo. Ai gidan biredin. wurin aiki ko duba ma'aikata kowa a can ga biredi komai. Ai kai nan. Ai nan mahalli ne wani kwai. Da kwani. Gidan biredin nan ka kai. Kai autan mata. Allah ya ma Amma autan mata. Babam ka daina. Ai adam duba ta. Kai bari. عليكم يا السلام عليكم Gwanaye a tsaftace, ma'aikata a tsaftace, injin biredi a tsaftace, wajen gasa biredi a tsaftace, ka ci biredin Khadija hankalin ka kwance ba tare da kyarar komai ba, ka ci iyalin ka su ci kowa naka ya ci, har ma makocinka ka ba ya ci, saboda biredi ne wanda aka yarda da shi mai inganci biredin Khadija. Kada a baku labari ku garzayo ku zo ku ci biredin Khadija, ga sauki ga arha, ku ci biredin kuma 090 49 38 90 62 ko kuma 080 35 88 24 21 ko kuma 081 01 24 25 81. Ko jama'a wannan biredi ne da kuke gani biredi ne mai kyau mai inganci kuma ana sai da shi akan farashi. Wannan da kuke gani ana sai da shi akan naira 200. Wannan kuma ana sai da shi 250. Ga mai neman ƙarin bayani sai tuntube mu ta wannan lambar 090 64 33 65 95. Mun gode.